Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barka da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. To, in dai har ka san kana amfani da wayar ta Android ko iPhone, to wannan bidiyon naka ne. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma application guda biyu waɗanda za ka iya amfani da su ka samu kuɗi. In dai har ba ka raina bakin 10,000 zuwa 100 a wata, to wannan bidiyo ka tsaya ka saurare shi har ƙarshe, zai amfane ka. Na farko shine wannan application wanda za ka buga game kana samun kuɗi da shi. Wannan application ne wanda zai kawo kuɗi sosai, wanda muddin kana amfani da shi in sha Allahu cikin sati ɗaya za ka samu kuɗi waɗanda ba ka tsammani. Wannan idan ka ɗauko wannan application ɗin kawai za ka rinƙa buga game ne kamar haka. Kana buga game kaɗan kaɗan za ka samu kuɗi sosai da wannan game. Kana buga game. Wannan app ne mai sauƙi, baya da wani wahala. Za ka rinƙa samun kuɗi. A gurguje dai za mu je gaba na gaba shine wannan WhatsApp. WhatsApp ɗin nan app ne mai kawo kuɗi matuƙa. Da dama mutane kwanan baya an yi amfani da WhatsApp ɗin nan kuma an samu alheri sosai. Amma wasu sai ka ji suna ƙaryatawa. Wani bai ma gwada ba sai ka ji yana cewa yana ƙaryatawa. To wannan application kada ku yi wasa da shi. Wannan application ne mai kawo kuɗi sosai sosai. Saboda ka dubi wannan balance ɗin wannan 111,939. Wannan application kuma wannan in sha Allahu bai wuce sati ɗaya ba, bai ma kai sati ɗaya. To wannan ka ga ko ai alheri ne. A sati ɗaya ka samu 100,000. Ai ka samu hanyar da za ka ɗan ci abinci. To jama'a kada ku yi wasa da wannan application. In har kana buƙata akwai link na nan ƙasan description. Sannan kar ku manta ku daure ku kalli bidiyon nan har ƙarshe kuma ku danna muna subscribing, ku danna ƙararrawa don samun.